dole ne cin kasuwa da maki fi sabilillah unguwa in banda yan sa ido ba ba wani wanda zai zo yana ma kallon mutunci fi sabilillah ya za ki hau keken ne ko kuma ke ma yaya zan hau mai ko hau mu tafi kai ma an ce ki hau tintin na faɗa miki ki hau ɗan unguwan nan munafukai ne ga wani nan har ya zo kai ki hau na za ku unguwa za mu ita din wace ce wannan ma tukunna kawata ce ki wuce ki ban nan gurin na ce miki kai kika koya mai da abin nan da da Adamu dan mutuncin gidan namu kake so ka zubar dan mutuncin da ya saura kiris na zubar shi ya fi galan bakwai amma kai yanzu dan baka da kirki haka ake yi a rayuwar in ka bi ta da gudu ma duniyan nan wallahi da suka je da dafe ma a hankali suka karisa da a yi haƙuri a yafe ni ya wani ya fanka za a yi ka ci ubanka ne